Zababban yaro, zababban yaro. Yaushe gari? Yanzu nan da ka gane ni yanzu haka daga yanzu na dawo daga Lagos ne. To yanzu gida kai? A'a, ina tunanin ba zan biya gidan nan ba dole sai na je nan wurin dan jimu ya dan samu ya mana aski. Ka san askin shi ba dai abin nan ba. Wani dan juma kuma? A'a, ana askin yayi na zamani mutum yana aski ko kone kilifa bai ga lokaci wajen shi zaka je kai aski. To aikin zamani ake yanzu an ci gaba. Tunda ka ce in bar zuwa shagon dan juma yin aski, to kai ina kake yin aski? Shagon dan Talaka Barbing Saloon a duk garin nan babu gaba da shi game da aski mai kyau ga kayan aiki. Shagon talakawa ai irin muke nan. To wai wani wuri wannan shago yake? Ai shagon na nan dan durmi wajen gidan marganyi dan shemi. Da kaji za ka ga an rubuta maka welcome to dan Talaka Barbing Saloon. Kai da ka gani ka san akwai aski mai kyau. To yanzu ya za a yi can kai? Ni can ne mutum. To ya za ka ba kayan? A kai kaya ba su nan ina hanzari in ta in gano shagon. Tsfae!